bana mai jiya safiya izuwa rana, mai kashe wanda ya so a lokacin da ya so Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi na. Bazan ki na furta ba da furucin ka ba furuci na ba alkawiyu. Rabu salati gumma tattarar mukamai dan asali, sabon bayayin almuradi shi ya zo shi da salloli, wanda ya zo nan gashi can a bada ya wuce can koli. A sa ahali ne ka fata ilahu babbar ko ɗaya ba ce da hali. Assalamu alaiki sayyida Batulu mama ina kwana, ya aka ji da irin mu masu yin bara a dare rana. Yau ma aikin ne yabon imamu za mu yi hunnina, muna neman dauki mulayin ma masu yabo ne ya uwar marayu. Wani mazan fama ya Ali kawiyullah, ya imamu Ali waliyullah, jinin Ali wasilin Ali, ya imam Ali. Miyar kwakwai haske da madadi cikin ta akwai zafi, jarumtar namiji idan ya kai ko bai sauran kaifi. Komai dadin karya wallahi gaskiya ta fi, mai neman dauki ya bi kuku ne tafkin rahamomi yayan Aliyu. Mazance ya asa masu wargace taron arna, sun rike da habibi ilahu daɗi ko kuna. Rai suka bansarwa sai ya diluju da bana na, banga dabara ba ga masu kisa habu rasulallah jinin na biyu. Mukai da sharifin na imamu kudubul maktum shehu, rana ta bullo ta haska duniya radiyallahu. Gausin giya sun shehu kafore wajen wankin ruhu, lisanin faida ta shehu ne cikin abu layi can baba ban Aliyu. Wani mazan fama ya Ali kawiyullah, ya imamu Ali waliyullah, jinin Ali wasilin Ali, ya imam Ali. Kada wanda ya ɗau dare guda ya ɗauki dubu shi ɗaya, labarin ka bani ya fi ganin rago hakanan sai kai. Daji kake baka da kyaure sa gaban ka yanda ka so daidai, madugu ba tafiya a dakatar da komai sai ka zo imam Aliyu. Tarbiyar ka imami na dauki harama kuma ba bashi, alhajin Allah wai na san ka sidi kanka nake kishi. Wasu sun tauna kashi sun kamu da ciwon da shi, ni ba na sani duk mai ja da kai imamu kowa ne shi ya bi Aliyu. Sannu da hutawa Abu Turabi tafkin sirrori, sannu Aba Zainab da Ummu Kulsuma ainin nuri, lale da zuwa ya madakata ta shirku Ali Haidari. Sannu mazan fama ta kawar ka daidai ya imam Ali. Sannu mazan fama ya Ali kawiyullah, ya imam Ali waliyullah, jinin Ali wasilin Ali, ya imam Ali. Ka bi sanin san mai akan ka samu je da ruwayoyi, gonar ilimi na imamu Ali bankin ayoyi, mai zanjiga da rana imamu garkuwar bayi. Ni ko imamu ina ta kara san ka dare rana wayo Aliyu. Jarumin da ba a yi shi ba ko sahabu su ma shaida ne, haka nan a fagen ilimi ba a yi shi ba nan ma wancan ne. Biyayya babu ya shi a kun rasulu ko kun ji wani ne, wanda ku kake maulal mumini na ya imamu Aliyu na karin na biyu. Ba wani wanda yake kama da kai imamu Ali sai kai, wanda ya je ba kai ila al'arshi sarki zaya da kai. Na yi riko da kai Abu Turabi komai na idan kai, har ma yan so sidi na yi kanka komai daidai ne cikin Aliyu. Ya imamu gaskiya na tare da kai majingina mashayar ilmuddin, munai baka tabba mun sallama gare ka imamuddin. Ka zartar yanda kake so ya amirul mu'minin, na ji bayan da gar Jibrilu yayi mana ga imamu na Aliyu. Allah yayi dubi zuwa mazaje dukkan nan, sai ya zabi rasulallah cikin dukkan mu shine kairun nan. Sannan yayi duba na biyu ya zabi imamun na, sai ya ce mai imani shi zai so a ba sanai ne imamu na Aliyu. Irin soyayya ne a zuciyar kabir ta yi makil, ba sallah ba azumi a haka ji na nake normal.
ko da ranar nan ne ta yau matubular sarai. Tunda kana nan ga kuma rasulu wayo Allah daɗi kashe ni. Ya imamu, ya imamu, bani abin da kake bai wana ka ba dan na kai ba. Sani a jerin masu yin yabon ka ba dan na isa ba. Ka karbi yabo na ya Imam Aliyu ba dan Ali ba. To sai Ali ne gunga ya Abul Hasanai ni Imamu na Aliyu. Ina da Imam Ali ko kaɗan ba zan dawar yi ba. Ina da mashaya ta ba za na je baragun kowa ba. Ina da gidan kwana ba za na je da kwana titi ba. Ina da imami na a duniyar gaban ga kamata yi ba uban marayu. Ga wani sirri nan gare ku al'umma yau na ɗauko. Mai neman da bai da jalabi da mai sanye karko. Kama aliyun lahu kuwa da aliyalin farko. Roki lahu ya baka dan imamu na maulal mumini na ya Ali. Sannan mazan fama ya Ali, Ali kawiyullah ya imamu Ali waliyullah cikin Ali wasiyin Ali ya Imam Ali. Ga mabukaci ya zo gidan da ba a yin kora. Ga matalauci ya zo gidan da babu ta yau kaura. Ga makaskanci yau gidan da ba a yin gyara. Shugaban masu balaga ainihin risala darul ilmi ya Aliyu. Cikin musulunci ne Imam Aliyu, yar adalci ne Imam Aliyu, saudil Islam ne Imam Aliyu, kidin annabi ne Imam Aliyu, wasiyin annabi ne Imam Aliyu, rajin annabi ne Imam Aliyu, sahabin annabi ne Imam Aliyu, sirkin annabi ne Imam Aliyu, kanikun annabi ne Imam Aliyu, ainin ibadati ne Imam Aliyu, abul hakikati ne Imam Aliyu, hujjar Allah ne Imam Aliyu, abullahi ma ne Imam Aliyu, rumfin nuri ne Imam Aliyu, rum ala nuri ne Imam Aliyu, alin Aliyu ne Imam Aliyu, aliyun al'ali ne Imam Aliyu, yarsa hujja ne Imam Aliyu, soyin Aliyu ne Imam Aliyu, soyin Aliyu ne Imam Aliyu, na san Aliyu ne Imam Aliyu, na san Aliyu ne Imam Aliyu, Aliyu annabi ne Imam Aliyu, annabi Aliyu ne Imam Aliyu, Allah ya Allah Imam Aliyu, Allah ya Allah Imam Aliyu, Allah ya Allah.